an shay'in hatta yakunu huwa alladhi yujib. Kada ka amsa ma wani tambaya idan wani ya tambaya har sai ya zama shi din malamin shi zai bada amsa. Wala tuhaddith fi majlisihi ahad, kakkai magana da wani a majalisinsa. Wala taqtab indahu ahadan, kuma kakkai giba ta wani, kakka kawo gibar wani a wurin, kakkai gibar wani a wurin da yake. Wa an tadfa anhu idha dhukira indaka bisu'in, kuma ka bashi kariya idan ainihin aka ambace shi da mummuna abu. Wa an tastura uyubahu, kuma ka yi suturci ayubbansa. Wa tazhara manaqibahu wa la tujalis lahu aduwan, kuma ka bayyana matsayinsa da abubuwansa da ka sani na alkhairi, kada ka zauna da maƙiyinsa. Wala tu'ad lahu waliya, kuma kada ka yi adawa da wanda yake cibinta al'amarinsa yake son sa. Fa'iza fa'alta zalika, idan ka aikata wannan, shahida laka mala'ika bi annaka qasadtahu wa ta'allamta ilmahu lillah jalla ismuhu la linnas. In kai wannan, imam yake cewa to mala'iku za su maka shaida cewa ka nufaci Allah subhanahu wata'ala, kuma ka koyi ilimi saboda Allah subhanahu wata'ala, ba dan mutane ba. To in muka duba za mu fahimci cewa mu a namu janibi ga irin tarbiyyar da in masu mana wurin sha'anin girmama malamai masu koyarwa masu karantar suwa. To kuma su a nasu bangare makiyan da suke hararmu, za ka tarar da a nasu bangaren suna iya gwargwadon su wurin mi kimanta nasu malaman da girmama su da ba su kariya, amma kuma suna zuga mu wa junanmu yanzu in aka auna za a ga gaba ɗaya, misali mu ɗauka a babin misalin Najeriya, gaba ɗaya yanzu zai zama babu malami. Abin ya kai har cikin malamai, saboda mi wannan malami zai buɗe baki ya ce ma wannan jahili, wancan ya ce ma wancan jahili, ɗaliban wannan su ce ma wancan jahili, wannan an waye gari kaga kenan in a bisa abin da suke da'awa babu malami. To mu alhamdulillah gwargwado jagora hafizahullah ya nemi wannan tarbiyya, mun sami wannan daga wurin shi. To duk wanda ya san abin da yake kuma san makircin makiya na wurin kokarin rusa, to ya san ba zai goyi bayan ire-iren wayannan abubuwan ba. To kenan idan da gaske muna kokarin sa'in kare kanmu daga cutarwar maki, zai zama mun lura da wayannan abubuwa ne. Haka shi ma sai an lura wurin wa za a ɗau ilimi, saboda shi ilimi abinci ne ga kwakwalwa da kuma ruhi. Kamar yadda ba kowane abinci za ka ɗauka ka kaɗa ma baki ba, haka kuma ba wurin kowa za ka je ba kowa ne zai ɗauka abinci ya baka ba ka ci, sai wurin wanda kake da fiƙa da aminci a gare shi. Saboda shi shaitan yana da hanya 100 ta halakar da mutum, kamar yadda aka kawo cewa yana iya kai ka ga nasarori kusan hanya 99 ko mu ce 90, a hanya ɗaya ɗin nan wadda za ta zama ta 100 ita yake so ya zama ya rubuta da kai. To mataki na uku shine rusa jagoranci. Lalura ta rayuwa tana hukunta samuwar jagoranci a tsakanin al'umma. Kowace al'umma zai zama tana da jagoranta wanda take koma zuwa gare shi, take saurara mishi. Akwai jagora wanda Allah subhanahu ta'ala shi ya tada shi a cikin mutane, akwai wanda kuma mutane ne suka haɗu suka naɗa shi a matsayin shugaba macibinci al'amuransu, amma akwai wanda kuma Allah ne ke tada shi cikin mutane. Shi kuma jagoranci ɗawainiya ce ta kula da al'umma, ma'ana tsayuwa don ganin manufa da ta haɗa wannan al'umma ɗin ta tabbata kuma ta wanzu, an cin mata.
tare da kiyaye al'umma daga rushewa. To idan ya zama cewa wanda al'umma ta yadda da shi, ta bashi siƙa, ta bashi aminci, ta miƙa masa ragamar rayuwa baki ɗaya zuwa gare shi, to in ya zama cewa bai da muhimmanci a cikin al'umma, to an rusa wannan al'umma. shi yasa sai suka ce to a rusa mi, a rusa jagoranci. Mataki na uku shine in ana so a rusa al'umma, a rusa jagoranci. Shi kuma rusa jagoranci ba wai ta rusa ba ta kowace hanya ba, sai ta hanyar harar shi wannan jagora din da kalmomi waɗanda ba su dace da shi ba, tare da ƙila haifar da shakku tsakanin mabiyansa da shi, da haifar da kokonto tsakanin mabiyansa da shi. Suka ce a haifar da yanayi wanda mi zai haifar da magana shi bata da wani kima da tasiri a ciki. To kaga ashe kenan idan ba za mu taimaka musu bane wurin cimma manufarsu, muna buƙatar mi sanya lura akan ire-iren waɗannan zawahir ɗin abubuwa waɗanda suke bayyana cewa aikin maƙiya ne. Dole ya zama ba mu yadda aka yi nasarar raba siƙa da amincin da ke tsakani da jagoran. In aka yi wannan, to shikenan waɗannan wuraren guda uku da an gama galaba da su, shikenan an gama da al'umma. Lokacin da babu uwa mai tarbiyya ta hakika, lokacin da babu malamai ba su da kima idon mutane, lokacin da jagorori ya zama ba su da maganganunsu ba su da kima, ko sun yi ba su tasiri, kaga me ya faru? Shikenan an gama da al'umma, an gama da al'umma. To muna da tsananin buƙatuwa zuwa ga cewa mun zama ga wannan addinin tamkar Abul Fadl al-Abbas, wanda yake cewa wallahi in qata'tumu yamini inni uhami abadan an dini wa an imamin sadiq al-yaqini. Yake cewa wallahi da za ku datse hannuna na dama, zan ci gaba da bada kariya ga addini na da kuma limami na wanda yake gasgata yaqini na. Za mu fahimci abubuwa ne. Muna da bukata zuwa gani baiwa addini kariya, da kuma baiwa wanda yake jagoranta wurin kiyaye wannan addini din, shi ma ba shi kariya. Mu al'umma muke mai zaman kanta, wadda take ƙarƙashin wani hadafi, wanda wannan hadafin shine mi ganin cewa addinin Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka, tsarin da Allah subhanahu ta'ala ya damma al'umma ya jagoranci rayuwarsu ya tabbata shi ke wannan a nahiyarmu. Mu wannan al'umma ce wanda ta haɗu akan wannan hadafin, kuma tana da jagora. To a matakin farko, shi wannan hadafin da kuma wannan motsin yana buƙatar bashi kariya, yana kuma buƙatar ba da kariyar nan ta duk lokacin da ake harasa. Wani lokacin za a hare shi ne ta harkar iktisad, ma'ana ta fannin tattalin arziki. Wani lokacin ta harkar ta wani zuhurin wata fikira wanda take warware wannan. Wani lokacin da makami ne za a yaƙe ku, za a hare ku. To kuna buƙatar ni shiri ta kowane ɓangare domin kare kai daga kare wannan shi tsarin daga harin da ya fuskanto shi ta irin fuskar da shi maƙi ya bullo. Haka zalika shi ma jagoran, wani lokacin za a hare shi fikiriyan, za a hare shi askariyan, za a hare shi iktisadiyan. Kenan muna da bukata zuwa gani idan aka hare shi a fikirance a matsayinmu na mabiya, kuma muka fahimci hari mu ba shi kariya,
ta wannan janibi. Idan aka hare shi iktisadance ya zama mun ba shi kariya ta wannan janibi. In aka wato hare shi wato askariyance a matsayin an kawo wari ko kuma taɓa lafiyar shi ko murkushe shi, ya zama mun ba shi kariya. Ma damar muna sunni wato mu kiyaye kanmu da al'ummanmu da kuma hadafinmu daga ainihin damƙa da makircin makiya. Ko ba mu ba, wai ma'ana ba mu ba musulmai, mutum ya je ya karanta ko kuma ya bibiye duk wata al'umma da aka yi wadda take musulma ko ba musulma ba, za ka tarar da cewa suna kiyaye huwiyya ta su, suna ƙoƙarin wannan kiyayewa ɗin, kuma wannan kiyayewa ɗin ta wa'annan bagiren da muka yi bayani. Da haka wazifa ce da ta hau kan kowane daga cikinmu ya zama mun haɗa ƙarfi da ƙarfi, mun yi ta'awanu alal birri wa taqwa a tsakaninmu wurin ganin cewa mun sauki shi wannan nauyi ɗin. Babban abin da zai taimaka mana a wannan sanin maki, ma'rifatul adu, sanin waye maki. Na biyu kuma haɗuwa wuri guda don yin aikin. Idan ya zama cewa ba mu san maƙiyin da ke harar mu ba, kuma kullum hari ake kawo mana, to kaga ba yadda za a yi mu iya kare kanmu daga gare shi. Sai mun san shi ne, mun san miƙidarin tanadin da yake da shi da miƙidarin salailan da yake bi na rusa mu, sai ya zama mun iya samun mu a ko'ina ya ɓullo zai gane mu a wurin. Wannan aikin kuma ba zai yi ba sai da mi taimakekeniya wa mu da kuma haɗuwa, zaman mu abu guda, addinin nan ya haɗa mu kuma jagoranci ya haɗa mu. Ashidda'u alal kufar ruhama'u bainahum. Wata rana sai da Khamenei yana bayani yake cewa lokacin da Imam al-Khomeini yake kwance a gadon jinya wanda da gashi bai tashi ba, yake cewa ya shigo sai Imam Khomeini ya dan miƙe zaune haka yana murmushi. A halin da Imam yake, duk wanda ya gan shi yana cikin tsananin jinya, amma da ya ga Imam Khamenei sai ya zama yana murmushi, sai yake ce masa kunu ashidda alal kuffar ruhama'u bainakum. Yake cewa ya haddace wannan kalmar da Imam Khomeini ya gaya mishi, sannan da ya fito sai da ya rubuta ta, daga nan kuma sai ya je cewa ya yi wafati, sai ke cewa to ya ɗauki wannan a matsayin wasiyar Imam a gare mu, ku zama masu tsanani ga kafirai, masu jinƙai wa junanku. Wannan tsari ne Imam ya bada na aiki, ba bil'aks ba wai mu zama masu tsanani ga 'yan uwanmu muminai ba, masu jinƙai ga kafirai ba. To idan muka samar da rabida, ma'ana ya zama cewa mun haɗu zukata, saboda yake in ana maganar haɗin kai ba ana magana bane na a gwara kanu ko kuma kawai a taru a yi abubuwa a watsi, ba ana magana haɗuwa ne na zukata. Ita kuma haɗuwar zukata Allah subhanahu wa ta'ala shi ke allafa ƙulu. Yana gaya wa annabi cewa ba kai bane ka yi ta'alifin ka haɗa zukatansu ba, Allah subhanahu wa ta'ala shine mai haɗa zukata. To muna buƙatar tadarru'i, ƙanƙan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, da sallama ma al'amarinsa tare da roƙon dare da rana Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan wannan al'umma ta fuskanci maƙiyanta na haƙiƙa a matakin farko a zahiri, na zahiri wanda dama mafi dai hatsarin maƙi shine annafs, zukatan da suke a cikin kirazan mutane, wanda su suka ingiza yahudu suke abin da suke, su suka ingiza sahayuniyawa
suke abin da suke. To sai mun koka ma Allah, mun miƙa ma Allah al'amarinmu ta hanyar roƙonsa na ya haɗa zukatanmu don mu taimaki wannan bawa na Allah. Mun gane shekaru kusan 40 tun babu furfura, jagora hafizahullah tun ba furfura yake ta sa'ayi kan wannan al'amari, kuma har yanzu ta fito. An haura shekaru 33 da ake cewa idan mutum ya kai su, ya kai balaga ashuddahu. An haura 40 da ake cewa idan mutum ya kai su, ya kai ƙarshensa, har an shiga 60 da wani abu. Ana shirye-shiryen haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ba mu taimake shi wurin haɗa kan al'umma da yake tattare da ita da kuma tsayuwa akan tafarkin da ya ban mu ba, to bai kamata a ce kuma mun taimaka wurin baiwa maƙiya dama wurin cimma abin da suke sun cimma ba. Kuma akwai haƙƙi na shuhada a kanmu cewa mun yi abokantaka tare da su, mun rayu tare da su, tare da yi ma Allah alƙawarin cewa za mu wanzu mu tabbata akan abin da yake bukata har zuwa ƙarshen rayuwa. Su sun cika alƙawari, sun bar mu da tunanin cewa za mu ɗora inda suka tsaya. To idan suka tarar da akasin haka, zai zama mu da su gobe kiyama ba mu iya yin ido biyu. Kuma sadaukarwarsu ita ce ta ba da dama har muke iya irin waɗannan taruka. Da ba dan da sadaukarwar shahidai ba, kamar yadda Allah yake cewa laula daf'ullah nas ba'duhum ba'da, ko da ba dan da Allah yake tunkuɗe yake ba da kariya ga mutane da sashinsu ba, to da duniyar ta lalace gaba daya. Ma'ana abinda ya ba mu aminci, wato sadaukarwar wasu daga cikinmu, kuma wayannan in a matakin farko su ne wa mujahidai, wayanda suke a fagen daga, wayanda suke a farfajiyar shahada. ko ne lokaci kana yajin sun shahada, wasunsu sun riga sun shahada, wasu kuma suna nan a fagen daga. To baidatul islam tana buƙatar jiki da jini da dukiya da lokaci namu wurin ba ta kariya, kuma ba a bar wani ba, kamar yadda muka ishara a baya. A matakin farko bina'ul usra, mataki na biyu bina'ul ta'ali, na mataki na uku kuma wato riko sosan gaske da jagoranci da kuma ba da kariya ga wa'annan jawanib ɗin. Da haka ba tare da takaitawa ba, in muka waiwaya, tunda muna magana shahidai ne da kuma abin da ya faru waƙi a Zaria, mun ga irin yadda shahidai suka cika alƙawari a